dalilin mutuwar Fadila Muhammad, maganar ta ƙarshe da mahaifinta da kuma sakon mahaifin daga MFM. An shiga juyayi a masana'antar Kannywood sakamakon rashi da aka yi na ɗaya daga cikin jarumai mata kuma matashiya mai ƙarancin shekaru, wato Fadila Muhammad, wacce aka fi sani da Ummi Lollipop ko kuma Ummi Hubbi. Fadila ta rasu ne tana da shekaru 27 a duniya a ranar Juma'a 28 ga watan Agusta shekara ta 2020 da misalin karfe 11 na dare a cikin motar mahaifinta a lokacin da ya dauke ta zai kai ta asibiti. Dama tana fama da ciwon zuciya. Tun a shekarun jiya Alhamis ciwon ya tashi, aka kai ta asibiti ta dan samu sauki, aka dawo da ita gida a ranar. A daren Juma'a kuma ciwon ya dawo wa ƙarshe. Mujallar Film ta samu zantawa da mahaifinta a gurin zaman makokinta bayan an dawo daga jana'izarta, inda ya shi mata albarka, ya yi mata fatan rahama, kana ya bayyana yadda take matuƙar yi masa biyayya. Ya ce abinda zai riƙa tunawa game da ita shine kullum burinta mai za ta yi da zai sama mishi sauƙin rayuwa. Game da maganarsa ta ƙarshe da Fadila, Malam Muhammad ya ce, jiya na ɗauke ta zan kai ta asibiti, ta ce min baba, ka yi haƙuri, na ga kana ta wahala da ni. Sai na ce mata ai ba siya kika yi a kasuwa ba. Fata na dai Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau daga ni hakke. Wannan abu ba zan taɓa mantawa da shi ba. A nan ma sai shauƙi ya fizge shi ya shiga kuka. Daga baya kuma sai dattijan ya iske wakilin mujallar Fim a inda yake tsaye. Ya ba shi saƙo zuwa ga 'yan fim duka. Ya ce ku kuke hulɗa da 'yan fim ɗin nan da sauran jama'a. Don Allah ku taimake ni, ku faɗa wa mutane inda wanda ke da wani alkawari na bashi tsakanin shi da Ummi. Don Allah kar ya yi ƙasa a gwiwa ya zo har gida ya sanar da ni. Da fatan Allah ya mata rahama ya kyauta makwanci. Shaidar da ta samu na gari ya bi ta.